barka da zuwa. Barka da zuwa. Ahmed Musa Namu. Ahmed Musa Namu. Kana da dabirge mu. Kana da dabirge mu. Masu gida filas. Suna barka da zuwa. Yawa. Barka da zuwa Musa. Nagode. Baza su gane ba Ahmed Musa uban tafiya masu gida fila su mun yi maka barka da zuwa. Baza su gane ba Ahmed Musa uban tafiya masu gida fila su mun yi maka barka da zuwa. Ku gaya musu baza su gane ba Ahmed Musa uban tafiya masu gida fila su mun yi maka barka da zuwa. Baza su gane ba Ahmed Musa uban tafiya masu gida fila su mun yi maka barka da zuwa. Eh baiwa sai Allah ubangiji sarkin zamani kai ka halicce mu ka sanya kowa fanni fanni. Wani sana'ar noma wani kasuwa wani mai higini wani sana'ar kwallo bangaren waka aka sani. Allah mun gode ka kara kara mana sau da yawa. Baza su gane ba Ahmed Musa uban tafiya masu gida fila su mun yi maka barka da zuwa. Alƙalamin waka akan gwani na yau zan sauke. Ahmed Musa ne duniya kaf kaunar kake musamman a ƙasa ta Najeriya gwarzo haka kake. Gabas darewa kudu har da yamma yabonka ake. Kanawa na murna mu ne wa sarki barka da zuwa. Baza su gane ba Ahmed Musa uban tafiya masu gida fila su ne maka barka da zuwa. Gobno gobno ne wani gobno ya kirasa. Baza su gane ba Ahmed Musa ka san sana. Dauta a kafar Musa mun toshe bakin masu ba. Kowa ya fada mun ji mu dai mun san ka ta kisa. Masu gida filas suka ce ken tafiya dawowa. Baza su gane ba Ahmed Musa uban tafiya masu gida filas mun yi maka barka da zuwa. Albashirin kowa Ahmed Musa ya dawo. Ba zama ya zo shi ba agaji ya zo ya kawo. Waiwaye yaran tafiya mahassada sun kamu da ciwo. Ahmed Musa namu na Kanawa gashi ya dawo. Barka da zuwa gwarzo muna sa ran kwallo da yawa. Baza su gane ba Ahmed Musa uban tafiya masu gida fila su mun yi maka barka da zuwa. Saban waki masu taimakon al'umma kana raina Musa gashi Allah ya bandama. Taimakon al'ummar nan da kake Allahu ya saka ma. Mama ta sa albarka ta tafi addu'a zami mata ma. Mama ta tafi ta bar mu bayan ta da kyawun bilgiwa. Baza su gane ba Ahmed Musa uban tafiya masu gida fila su mun yi maka barka da zuwa. Baiwa daga Allah ne Ahmed Musa ka samu. Mai abun ban mamaki ka fidda mu kunya yankin mu. Dan kasa na shaidar ka girma muke baka dukkanin mu. Gwamna na matasa ne Ahmed Musa ne namu. Shi yasa kowa ke yi maka lale da zuwa dan baiwa. Baza su gane ba Ahmed Musa uban tafiya masu gida fila su mun yi maka barka da zuwa. Baza su gane ba Ahmed Musa uban tafiya masu gida fila su mun yi maka barka da zuwa. Baza su gane ba Ahmed Musa uban tafiya masu gida fila su mun yi maka barka da zuwa. Baza su gane ba Ahmed Musa uban tafiya
masu gida filas mu ne maka baraka da zuwa.